na tabbatar lokacin da za su yi aure sun je sun yi wadan jini genotype, aka ba su ɗin cewa Adamu AS ne ita ma AS ne, suka amince a haka za su yi auren. Da har abin ya cira an ce a haƙura, suka yi alƙawarin cewa za su iya zama a haka. Allah ya kaddara aka yi auren nan, yanzu gashi Allah ya kaddara zaman ya kawo ƙarshe. Allah ina roƙonka kowa ya haƙuri, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, ba maganan hayaniya ba ne, ba maganan surutu ba ne, ba maganan wani, ba wani cin amana, ba wani cin kasafi, ba wani abu. Kowa da Adamu da Maimuna duk suna ƙaunar junansu. Allah haka ya kaddara masu. Wannan ba sabon abu ba ne, yauwa ba sabon abu ba ne, ana yi. Akwai wanda ma sai sun haihu sai a raba auren. Dan Allah kowa ya haƙuri, haka Allah ya kaddara. Kowanne ɗan adam gun Allah da jarabtarsa, amma waɗansu sun dame ni. An ce zango ya cika aure yana sakin mata don kawai yana zamani. Sun manta cewa mai ɗaki shi ya san wurin da ke zuba gidansa fanni. To shi gaskiya dai wanga abin da shi dai to kawai dai sai dai mutum dai Allah sa haka shi ya fi zama alheri, amma shi ma ya gidan Adamu ya aka yi wanga abu hakan da aka yi aure kuma tsakanin da Allah ya san da wanga, an san da wanga matsala, kuma ba a yi gwaji ba tun kafin aure, sai bayan aure a ce za a zo a yi gwaji kuma yanzu tsakani da Allah. Wannan shi ma ya sani, wannan na kamar dai Allah ne ya riga ya kaddata, amma ya wanga abin kamar ya yi ne na ya ƙara ɓata ma kan shi suna dai ne da gaskiya ya sani, kamata ya kuskure dai ne dai kawai a riga an yi, Allah dai ya kyauta. Hajiya, akwai abin da ake cewa an yi auren ne ba tare da tantance jini ba, wato kisa akwai abin da ake za a yi aure akan duba lafiya, a duba janatan na jini da wani abubuwa da ake. Me yasa baku wannan gwajin baka ba auren, tunda wasu na cewa aka auren ba a yi je an gwada ba? Wannan laifi na ne, duk wasu. Na'am. Biyayyar su da bin umarnin su shi jawo aka yi wannan abu. Na'am. Domin lokacin da aka je ya faɗi nasa, ita ma ta faɗi nata. Ni ba sai ta gana da tura wannan dan kan kai auren nan ne ban tsara su da Allah. Inna lillahi. Lokacin da aka yi namu auren ai ba mutum wani aka yi wa ba wanda aka yi wa, na ci mutum kike da faɗa. Dan da har ya janye ya ce ya haƙura. Ita ma ta ce ta haƙura saboda tsoron kar wani abu ya fita. To sai na ga wani abu ya faru, ita na ta sana ce ana ga wasu kila. Mu duk wannan Allah ne, sai mun ce mu lokacin da aka yi namu auren mun aiki wani test. Na ce ni ba abu ɗaya nake tsoro a duniya na ciwon kanjamau. Shi ne matsala. Amma ni wannan gaba ɗaya ni wannan abin ni ban yi na ba da shi ba, ruwana da shi. Ba ya kake cewa ne ba, amma zamani ya zo da haka cewa wai kun ɗaura aure ma ba a ɗaurawa sai an kawo takarda ya kwaci ba mun ɗaurawar. Su kuma lokacin kuma so ita ne mana gaskiya da abin na ce to za ta yi aiki da shi ba ta min musu. Allahu akbar kabira. Shi ma ko Adamu sai Allah ya haɗa inda ka san jini na. Shi ma ko sai mun biyayya. Allah sarki. To har Allah isa kuma aka zo aka yi wannan aure a cikin ladabi da biyayya ni da suka min wallahi. Kuma wanda je da imun ya mun biyayyan nan kuma ni har gobe na ga mutunta da yi. Kuma har yanzu ina kaunar sa, ina ganin mutunci sa, ina ganin kimar sa. Na'am. Wannan abu wani Allah ne riga Allah za a yi haka. Ka san shi aure fa kamar mutuwa ne. To idan Allah ya zai mutu aure zai mutu. Hajiya, an ga boys din Maimuna ta fitar da abin nan, a nan bai shi fara fitar da rubutu ba, ita fara fitar da cewa miji ya sake ta. Garin ya aka yi ta wannan magana, har magana ta yi irin wannan ta yi aman fitowa a gari a social media da sauransu cewa mijina ya sake ni sai dai ku mana addu'a zabi. Garin ya aka yi aka sa wannan magana da wata yi. Wallahi goma ja sharri aka yi mata, ka san Allah ba da mutane haka ba. Haka kawai irin za a yi mata jeje din nan. An guda mun ga yarinyar sai mun kama ta, wallahi sai ma kotu ita. Jeje ka san yanzu har yanzu akwai ɗan kaɗan da kurciya tare da ita. Kwarai da gaske, take. Wai jeje za a yi mata sai ce ba da yake ba ta rufi. Sai ta fito ta faɗa ba ta san da ɗaure ta za a yi ba. Ba san murya dukiya ba ce murya ta a lokacin da murya da murya ta dukiya. Wallahi ai abin ya kona mu abin da bi ba ta mana daga baki kace nan. Amma da bana ja maka. Sai ta auren Adamu ni bai bata min rai kamar wannan muryar da wannan sine ne jarida. Ta fita da ita ba. Jarida ce? Ni ba san ko wace ce ta da jarida mu na mana. Tun daga sine ta fita da muryar ta waje. Ta cuta min ya. Gaskiya ne. Allah ya tafi a gaban waye zan iya zaki wannan yari. Allah zai saka, akwai kotun ubangiji na kuma gaskiya ba kotun dutun da Allah ya saka ne mai tu saboda ta sa ne mana kukan da ba ta mu a rayuwar duniya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ta yi kuka kamar sai fita abin yi mata ciwo. Wani hasashen masu wata majiya mai tushe da ana cewa shi kansa Adamun in ba ta faɗa ba da ba zai faɗa a duniya ba. Faɗar da aka ta faɗa wannan ta ne shi yasa saboda kan abin ya zo itar a gari haka to sai nuna cewa ba kuma matsala suka samu da matarsa ba. Da shi ita din nan wannan matsalar ce ta sa aka haƙura. Amma niyyar fitar da wannan sakon muryar rubutunsa a social media ba. Shin gaskiya ne wannan maganar ke Najiya? Allah sarki bawan Allah sarki ka san Adamu yana kaunar Maimuna ko da aka saki na ina son ta ita ma ko tana son sa. Ai dole. Tana son sa mu ba muna son su kawai ta kadara shi gifta wanda ba mu da zani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta yi kuwa haka din ne to ne so. Ai mutane Allah da kyauta Allah ya shirya. Hajiya mun ga hoto gurin ɗebe kaya ke me yasa aka yi hoto a gurin ɗebe kayan nan ƴan gwamnati suka wata kowa suka wannan hoton ɗebe kaya dan to nan asiri kuna da kuka a wannan bangaren da ake ɗebe kaya. Ina wannan yaran da aka kira wasu da a Kotura. A cikin sai wani ya laɓe. An ka kula wata ma ai ba aifan da ba wani babbar waya ba ce waya ce ta ƴan jagaliya. Ta ƴan jagaliya ƙwarai da gaske. Sai ya laɓe yaran. Allah ya sa sai rabu farka ta ce kai akwai wata ƴata da suka je ɗiba ruwan tare kayan tare suka je kwaso kayan na tare kai ta hango shi gudu ta ce kai da mata wato mata aure ne ba mu da kake mana bidiyo ne kai ji sadu ya ji to sai katse wallahi gwamma da kafin su dawo garin nan da kaya hoto ya zo Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wani yara sun cuce mu Allah ya saka mana. Yo Allah na. Allah ya saka mana Allah shi zai mana shari'a da wa'annan mutanen guda biyu da wannan wata kashi mu dai ta fitar da ita waje da wanda suka kayan yarinya sun zo da suka fitar da waje ubangiji Allah shi zai saka mana kuma Allah sai ya saka Adamu kuma sai Allah ya saka mu mana. Ƙwarai da gaske. Wani kira na cewa sunan masoya guda biyu haka da shi Adamun da ita nariya ya tamu Maimuna. Allah sarki to ni dai abin da zan ce musu idan Allah ya yi da rabon komawa aure na Allah daman can Allah ne ya haɗa maka haɗa su ba. Idan kuma Allah bai yi komawar su ba to Ubangiji Allah ya zaɓa musu mafi fice alheri. Amin ya rabbul alamin. Allah ya bashi mata ta gari wacce za ka rike shi sarki a sarki iyayensa. Amin ya. Ita kuma Allah ya bada miji na gari wanda zai rike ta. Ya kula da ijuya halayenta ijuya halayenta ya kula da lafiyar cikinta da shanta da komai nata kaga gidan Adamu ko? Kaga ba yunwa. Na'am. Kaga ba ishirwa. Gaskiya. Kaga ba rashin sutura gidan Adamu na je na gani. Na'am. Ina da yadda kan Allah yana son matarsa ni da wallahi ba abin da zuwa na gidan Adamu. Allahu akbar kabira. Yana mutunta ni yana karrama ni. Da mutunci da kuma ya fito nan zai zo falanta. Ai mu zauna da shi ayi wasa inda kafa akwai dariya. Ayi wasa ayi dariya. Ƙwarai da gaske. Ka san bai da girman kai. A'a ba shi da Adamu ai na shekara ta nawa tare ake tare da shi. Kowa mai muna ma ana tare da shi ko tun kan aure mai muna ma ai duk da ake da shi. Kada gurmaya ai abokin gurmaya ne. To ubangiji Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi a tsakanin su. Amin ya rabbi. Allah ya raba mana sharrin mikiya. Amin. Don ku akwai Allah ya raba da sharrin shedan. Akwai masu cewa wai wata aljanna da iya waka mamaye din ita take hana shi aure. Ashe kace duk ƙarya ne shi wannan abin da suke faɗa cewa. Allah rabu da su munafukai ƙarya suke masu. Ba shi da wata aljanna lafiyar sa kana tsala rana sharri. Na'am. Ƙarya suke masa lafiyar sa kalau ga zargar zai fita ina zuwa nan je na. Ƙarya suke masa wallahi ba shi wata aljanna wallahi lafiya annabi yake wallahi bawan Allah ne Adamu.